wato daga Ramadan zuwa Ramadan duk laifi an yafe amma da sharadi baka shirka da sharadi ba zina da sharadi ba kisan kai da sharadi ba caca da sharadi ba sata da sharadi ba wulakanta iyaye da abin da ya kamata haka kenan wannan gara basa na da sharadin sa dole sai an kiyaye domin Allah ta'ala ya kiyaye mu ya kuma tsare mu na'am watan albarka ya karato mu ramadaniyat mu yi shiri mu yi kintsi za mu dora a gaba ta gaba